halin magabata a watar Ramadan. Sahabi Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa masu azumi, ma'ana wanda suke yawaita azumin nafila bayan na farilla, za su fito daga cikin kaburburansu, za a gane su ne da ƙamshi da bakunansu yake yi. Bakunansu za su kasance suna ƙamshi kamar ƙamshin almiski. Makhul, Allah ya masa rahama, yana cewa za a buɗe ‘yan aljanna da wani ƙamshi, sai su ce, ya Ubangijinmu, tunda muka shiga aljanna ba mu ji wani ƙamshi da ya fi wannan ƙamshin daɗi ba. Sai a ce musu, ai, wannan ƙamshin bakin masu azumi ne. Wassalamu alaikum, sunana Muhammad BH daga Mabuɗin Alkhairi TV, tare da Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Mubarak.